kana gan ka sai yara din nan sun ke wallahi ina talata shi ne assalamu alaikum alaikum assalam abokin nan ayya kalla wai ya sake ne a garin hala kefal hal tamam tamam ma zuwa wainan nas ya garin ana bi haka ne alhamdulillah wallahi kalla muna nan ka san yanayin garin ne wallahi kai gari ya sha giya ya dan sha giya ka san ya hankali to ya garin gari lahiya lau masha Allah wai ganin ka nake da wani bako abokina ne daga Jidda wannan ni fa nan garin da zan ba a Jidda ba a nan garin kuma ai na taba ganin shi a wani lungu yana tafkadiya wannan in kuma shi din anya kake yawo da ni to abokin nan mugura ko fa dai na ne mutumin kirki ne wai da Allah bin tsakanin da Allah ai na ka gani la ilaha illallah a radi yana jan baka sani ba Hausa yake ji ko baka san ba ina ji ba yo ai na sani abu ga yanzu in ban san Hausa ba ina ga ba wani samu abin da ban yi ba kawa Allah kawa dan godiyar mamman Allah kai hakuri ai ba kai in banda abin ka bari ne ka gama munafuncin nan a'a ba wai maganar in gama munafunci ka dan daddare ni lala ai gale ka ne a aboki na tafiya ga ina za ka ai an jima abokina ina za ka ai Ai, no. aboki ai an jima